Yau muna nan ai yanzu na za mu fito insha Allah. A kaka damu yanzu nan fa kawai towa ma fa kawai zan yi kaka damu. Kai Badamasi direba. Alhaji Ina ka je da cin dazu ina ta neman ka. wallahi aje ta aiki ne. To amma cin dazu fa na baka wanki mota an wanke? An wanke ta. To a shi nan ka je zamu wannan ina wannan yake? Yana can mai gadi. Yana wanke. To ka ce da ina neman yanzu nan zamu fita. To shi ne na. Yau. Kai mai gadi ba kauyen banza ba kauyen. A nan za ka kula karɓo mutane. Kai ne ba kauye. Ba a saba ba da gidan yan gayu. An saba da can kauye. A gari tsoho da tsohuwa. Kai ma haka za ka. To ka je Alhaji. Kafi ni kauyanci ai. Kai ba daga Yamai kake ba? Ko daga ina nake dai ai ba daga dama turu nake ba. To kuma ka je Alhaji na neman ka idan kuma koyari za ka amsa ka daina gadi. Ni ko na ji direba ne. Kai haka za ka kare. Wallahi kai da za ka kare. Haka dai za ka kare. A bakin gate za ka kare basir ya kashe. Kai ma a kusa da tayan mota. Allah gafara can kwakwada ma. Na bi ka wulakanci. wallahi na To kai ina ka je a iskanci. Ni da naga fura naga fefe naga inda ko abuwaya. kai ni fa a arewa in kaji an ce dan iska ni ne ba. Dan iskan da ka to iskanci sun kin faki tun ma'anin zai gafara ka bani. Billahi lazi zan maganin ka. Kai ba